ya gabata wani rahoton hukumar kula da 'yan gudun hijira ta ƙasa da ƙasa da ke Norway ya bayyana cewar matsalar hararen 'yan ta'adda ta tilasta rufe akalla kashi 1/4 na yawan makarantu a Burkina Faso. A takaice dai a watan Fabrairun da ya gabata makarantu 6,134 aka rufe a ƙasar, kamar yadda za a ji cikin rahoton Shamsiya Haruna. A watan da ya gabata makarantu 6,134 aka rufe, inda aka samu karuwar kashi 44 cikin 100 tun daga watan Mayu, in ji hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Norway. Sama da yara miliyan 1 ne yanzu haka ba sa zuwa makaranta a Burkina Faso, inda sanarwar UNICEF ta ce waɗannan mutane sun kasance cikin rudani saboda gudun hijira da rikice-rikice. Wakiliyar asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF Sandra Latouf ta yi gargaɗin cewa yaran da ba sa zuwa makaranta na cikin barazanar fatauci ko kuma yaudarar su shiga ƙungiyoyin da ke ɗauke da makamai. Ƙungiyar ta ce Burkina Faso ta kasance kan gaba daga cikin ƙasashen da aka rufe makarantu a tsakiya da yammacin Afirka. Rufe makarantu a ƙasar dai ya shafi malamai sama da 31,000. Burkina Faso dai ta kasance ɗaya daga cikin ƙasashe mafiya talauci a duniya, inda take fama da tashe-tashen hankula da suka barke daga makwabciyarta ƙasar Mali a shekarar 2015. Kusan kashi 40 na kasar Burkina Faso na karkashin ikon masu tayar da kayar baya, abin da ya fusata sojojin kasar gudanar da juyin mulki har sau 2 a bara. Mahukuntan jamhuriyar Nijar sun yi nasarar ceto ɗan jaridar nan na ƙasar Faransa Olivier Dubois da kuma wani ba Amurke da ƙungiyar janin mai ikirarin jihadi ta yi garkuwa da su tsawon shekaru. A ranar Litinin da ta gabata, ministan cikin gidan jamhuriyar Nijar Hamadu Adamu Sule ya mika turawan biyu ga mahukuntan Faransa da na Amurka a birnin Yamai, kamar da za a ji cikin rahoton Baro Arzika. Gwamnatin Nijar ce ta sa hannu inda ta kwashe watanni da dama tana tattaunawa da kungiyar 'yan ta'addan Jinim mai gudanar da ayyukanta a yankin Sahel. Kungiyar dakarunta ne suka sace kuma suka yi garkuwa da Olivier Dubois, dan jarida na ƙasar Faransa mai shekaru 48 da haihuwa, wanda aka sace ranar 21 ga watan Afrilu na shekara ta 2021 a Gawo, ƙasar Mali, inda yake yi ma wasu jaridu da suka hada da jaridar Le Point, Jeune Afrique da kuma Liberation aiki. Bature na biyu shine Jeffrey Udike, ba Amurke, wanda shi kuma aka sace ranar 14 ga watan Oktoban shekara ta 2016 a garin Abalak cikin jihar Tawa, inda ya sama da shekaru 30 yana yi ma wata kungiya mai zaman kanta da ke tallafa ma makiyaya aiki. Les otages ont été récupérés sains et saufs. Ministan cikin gidan Nijar Hamadu Adamu Sule kenan yana tabbatar da cewa dukkan turawan biyu gwamnatin Nijar ta samu ceto su daga hannun 'yan ta'addan lami lafiya kafin daga bisani ta miƙa su ga hukumomin Faransa da Amurka. Je me sens fatigué mais je vais bien. Olivier Dubois kenan yana cewa lafiya ta kalau sai dai ina da yar kasala kaɗan. Je remercie d'abord Dieu et après Dieu je remercie le gouvernement nigérien et la France. Ba Amurkan Jeffrey Udike kenan yana cewa yayi wa Allah da gwamnatin Nijar da kuma Faransa godiya. Jakadan ƙasar Faransa a Nijar Sylvain Ite da wakiliyar ofishin jakadancin Amurka a Nijar yayin da suka karbi yan uwan nasu su ma sun isar da godiya ga gwamnatin ta Nijar da duk wani wanda ya sa hannu aka samu ceto Olivier Dubois da kuma Jeffrey Udike. To mai sauraro kada a manta a danna mana alamar subscribe sannan a danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode.